To ku jama'a kuna ina abun mamaki baya kara wani kwanciya faɗi tun nan ko har suka zato Allah ka tsare mu da mummunan mutuwa irin ta wannan da wannan. Mutuwar zuciya mana shi wannan ya saki reshe ya kama ganye shi kuma wannan ya zama karen farauta. Kuma fa haka ne. To ƙarya nayi akan ɗauki kare ranar farauta a samu a dafa a bashi ƙashi. Kuma fa haka ne. To kun yi aikin banza kai karen farauta ko ma gida ka ci gaba da zaman ta gaba tun da ka gama musu aikin ka. Tabbas da gaske ne. To kana ina karen farauta bara in baka sata amsa kora da hali ya fi kora da sanda daga zuwan wannan gindin wannan ka gindin wannan ya toshe. To ƙarya nayi ai ita duniya ro ƴan mata na gaba ya koma baya kafin zuwan wannan gindin wannan da wannan shine a gaba. Ga wuta idan aka kisa kai sai na kamo ka. Mara mutunci. To yanzu gashi kana nan kan baka nan saboda an fika iya ƙarya an fika munafunci. Ba ki je ba an tono wani abin. Ga wuta idan aka kisa kai sai na kamo ka. Mara mutunci. Da sannan za ku ta fitowa muna kallon ku kai kuma shiru ta baka da kowa lafiya kai lamuna kan farautar nan. Tabbas da gaske ne. To bara na faɗa muku dira mai giwa ta fi kwando 10. Tabbas da gaske ne. Sannan kuma kowa ya rana gajere bai ta kunama bane. Tabbas da gaske ne. Ka sa suna ta barin zance wuya kenan ke sa ɓuya bayan sirka. Ka me yake damun ka ne hakan nan ne? To ku yi haƙuri Adam A Zango nan gari nan bari dankalin kan kashi. Allah ko? Yaro na kallon kai kwana da yunwa. Kuma fa haka ne. Itan kabari ka dana manya ka dana ƙanana. Tabbas da gaske ne. To ka ci gaba da haƙuri duk wanda ya sha zuma ya sha harbi ko meni sun dare gari zai waye. Yawwa ɗan gari, shi yasa nake ƙara son ka. Ashe ba ka manta lissafi.